wallahi ni bani da kisko ga haɓa zani na balle ga tahin kafata. Radda duk mutum guda ya tahi sannan 10 waɗanda sun ka hishi za su taho saunan ya kurciya dangin hauka. Dan na motsa sai in nan mata ce kurci dangin hauka duk abin da ni to wala duk wanda adda irin tunanin ga na hita hankali na hita kwakwalwa mai ja. Kakaki ka cewa baki iya ba namiji hankuri, maza girma suka su Allah ya riga ya ba su abin su, ke radda ma ki aure mijinki ya hi uwarki ya hi ubanki. Saboda haka ke ba namiji girma ne da Allah ya baki, babu ruwanki da wai in ya tahi 10 za su towa wani sau guda ya ka tahowa cikin rayuwarka hakka mutu baka ƙara namiji iri ne. In kun ka samu sabani dauki rashin girman ki bashi girma ne, bashi hankuri dan matan na tuba ba ta rasa mijin aure. Ki bashi hankuri ba matsala ta ba a wai a wuce gurin. Mi an na katarin ki ce wai baki iya ba namiji hankuri dan 10 ka tahowa in yatta wanda suka yi shi wani da ya taho namiji sau guda cikin rayuwa hakkin mu koma ga Allah baki ƙara iri ne. Ke da ganin wani ya riki san wani sahabi ga hali mai kyau ga kuɗi ga kyau kila ga kyauta ga mi ga ilimi, ke tai a ce duk bai da wa'anga amma dai yana da wasu qualities da Allah ya azurta shi da shi ki ce wai baki iya ba namiji hankuri. Ba shi hankuri a wuce wurin dodama da abin da ki gani har Allah ya kai ku gaba gidan aure, don wani da ke rasa shi hakki mutu baki ƙara iri ne. Saboda haka mata ku ba maza girman su da Allah ya ba su. Ni kun gani nan ban jin shakka in kulfeji 3 in bashi hankuri in ce a wuce gurin. Ina naka yadda in yi hasara ba. Dai kuma za wanda ta yi ma abin ya mishi to sai ya faɗi a tura akawun nan ba su biya ta burge shi a tura mata, ko kuma sannan kuma ku yi sharing ta biya nuna ma wasu mata. Su kuma mata muna son magana kirki, shin wai magana da ta yi gaskiya ne ko kuma dai ƙarya ne? Sai mun haɗe da ku a kwanan.